babu kama a kwatance, ashe halitta ce Allahu ya lamunce. Idan ta yi zance kunnuwanka duk sai ka kadaice, mai daɗin zance lafazin ki daban da su sauran mata. Zubin su rake san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Zan rera kan tsarina domin ruhina ya zauna kan zaɓina. Soyayya kenan farkon matakin ƙauna, sannan ki amina zaɓin cikin ruhina. Kin su kawaye ba mai suna da amina, barta amina ta zarce ba ta da tamkar tsara. Zubin surarki san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Kawai baitina ke ɗai ce zan wa amina, ku saurari zancen harshe akan ƙudirina. Akan ki amina sai dai a karni da raina, kan ba da jikina har ma da duk ruhina. Domin na yi dacen samun amina aguna, sarauni ya zauna kin fi su baki da tamkar tsara. Zubin surarki san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Abin burgewa yanayin ta kalar takunta, karan hancinta daidai ne akan fuskarta. Tsayin gashinta ya zarce kamar ka kwatanta, fatar sai ka ce ita ce ta yi kanta. Ce halitta ce wace rabbi gwani ya kudirta, san babu irinta sai ku bar ta sarauniya autar mata. Ina ƙaunarki so ya ki haske na idona, a nurin raina na kira ki da zaɓin kaina. Ki kar da ki bari ƙaunarki tana ruhina, ƙaunarki a raina na rasa ki ba labarina. Kyan halaye tarbiyya kin samu amina, san babu irinki ke ce sarauniya autar mata. Zubin surarki san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Ana da kwatance Nasir ne angona amina, ki zauna abuna daidai ne akan zaɓina. Ki kyala magauta yin zama uwar ƴaƴana, cikon burina yin faranta min rayina. A soyayyar mu ba ma rabuwa burina, ƙarshen kyawun kyau an bar maki ke ce autar mata. Zubin surarki san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Zubin surarki san babu wacce sa'arki, salon takunki yayo daban da su sauran mata. Sausage.